Baka gida mar gida. Me haɗin ka da gimbiya? Me halakar ka da gimbiya? Ki dade. Babu komai ran ki dade. To ka tabbatar da hakan. Tashi ka tafi. To ran ki dade. Ai ni yau abin ya bani mamaki. Ko me Fulani take nufi ne? To me take nufi kuwa? Bayan ta fuskanci soyayyen da ke tsakanin sahabi da gimbiya. Sahabin nawa? Kai da Allah bana son zancen banza. Wahalalliya, shi ya san ma kina son shi ne? To wallahi da gaske nake, dan tun ba yau ba na fuskanci haka. Dan san da naje kiran tare na gansu. To dan kin gansu tare shine mi. Ai ga mai martaba ya ce duk inda za ta je, in dai za ta bar fada, to ya kasance tare da ita. Yana bawa dan me za a bashi takobi in ba dan ya dinga kula da ita ba. Duk da san wannan amma wallahi akwai soyayya tsakanin gimbiya da sahabi. Makaryaciya. Kiran ke dade. Wannan shine abin da nake gudu. Na yi kuskure. Yanzu ina son sa kaina. Tabbas ka yi kuskure. Ka yi kuskure da har ka yarda da cewa soyayya ta a ranka kuskure ce. Ku zauna. Ka kai ni wata duniya mai daɗi, mai ɗebe kewa, wacce ban taɓa sanin ta ba a faɗin duniya. Wannan shine kuskure? Ranke daɗe. Kar ka ce komai, ka bar komai a hannuna. Saboda duk abin da nake so mai martaba shi yake so. Ina so ka min alƙawarin cewa duk wuya duk rintsi, kamar yadda a tsawon shekarun nan ka kula ka adana azurfan nan, haka nake so ka adana soyayyata a cikin zuciyarka, domin mutuwa ce za ta raba mu da kai. Ka
ka yi shiru. Ba za ka iya ɗaukan alƙawarin ba ne? Saboda yanzu ba ka so na? Ranki daɗi. Ai ba ke a zahirance ba. Ko sahun kafar inda kika taka ni, abin so da kauna ne a tare da ni. Kuma na yi alƙawarin zan zama mai biyayya a tare da soyayyarki. Insha Allah. Na ji daɗi sosai. Yau wani irin wasa za mu? Ranki daɗi. Yau sabon wasa za mu. Daɗi kashe ni. Yau wani irin sabon wasa za mu? Sabon wasa za mu mai suna wasan ɓuya. Wasan ɓuya wasa ne wanda muke yin sa tun lokacin muna yara. Za ki rufe fuskarki da tafin hannunki haka. Zan tafi, ba za ki buɗe fuskarki ba, har sai kin ji muryata daga nesa na ce miki na kule. Wato ma'ana na ɓace kenan, daga lokacin ne za ki buɗe fuskarki. Idan kika buɗe fuskarki kika bi ni, in kin kama ni, to ke kika ci wannan wasan. Idan kuma baki kama ni ba, ni ne ci wannan wasan. Kin shirya yanzu mi? Na shirya. Zan kama. To yanzu rufe fuskar taki. Kuma ki rufe da kyau, bana son yawwa. Dan ki dade ki rufe fuskar taki. To alhamdulillah, kin rufe? Kina gani na? Kin tabbata? Bana ganin ka fa. To. Kina gani na? Bana ganin ka. Kina gani na? Ba kya gani na dai ko? Ban shirya ba. Ki tsaya tukunna, ban shirya ba. Ka tafi. Ban shirya ba. Ko na shirya? A tsaya! Yarima yana da uzuri! Wai ni ne zan yi aure a cikin cirƙummin dajin na haka? Tafiya sai ka ce za mu je bangon duniya? Ta ya za a yi matan dajin nan su yi kyau? Allah ya huci zuciyar karan kai daɗi. Haƙuri za ka yi. Jira ni barin kamarwa. Tsaya, tsaya mana, ke zo nan, tsaya mana, kamo mu ita,